Hausanet TV ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa mun gode. Maraba da kasancewa tare da mu a cikin sabon shirinmu na Kannywood. Sadiq Sani Sadiq ya kasance shahararre daga cikin jaruman Kannywood, a inda jarumin yake wallafa wani al'amari babba tsakanin shi da jarumar Rahma Sadau. Wannan al'amari ya kasance mai ban al'ajabi da ban mamaki, a inda yake nuna kasancewar mu'amalar su da jarumar karara a fili, a inda ya fara da cewa irin su kaɗan ne suka rage a cikin al'umma. Dan na farko dai Rahma Sadau ta san kima da darajar mutum, muddin kuka shaku da ita zaka san haka. Na biyu, Rahma Sadau na da riƙon amana, muddin kuka amince mata tabbas ba za ta baka kunya ba. Rahma Sadau na da alƙawari, idan ta ɗauki alƙawari ina tabbatar maka ba za ta saba ba, za ta yi ƙoƙarin ganin ta cika wannan alƙawari. Ya dai ci gaba da rattabo bayani, tunda za mu je zuwa ga na 4 da na 5 kuma, inda na 4 ya ce Rahma na da adana sirrin mutum, muddin ka gaya mata wani abu naka na sirri to ka je kai barcin ka har da mashari, domin babu inda za ka ji shi. Yayin da na 5 tana da gaskiya a duk al'amuranta, tana da amana da sanin ya kamata. To mai sauraron tashar Hausanet TV, kaji abubuwa guda 5 da Sadiq Sani Sadiq ya rattaba akan jaruma Rahma Sadau, a inda ya wallafa a shafinsa, inda ba mu kasa a gwiwa ba wajen kawo muku wannan rahotanni da kuma labarai na Kannywood cikakku, a inda muke roƙonku da idan wannan ne kasanku don wannan ne karanku na farko a wannan tasha ta Hausanet TV mai albarka, da ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku danna mana liking don ci gaba da kasancewa tare da mu da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Hausanet TV mun gode, mun gode. Hausanet TV ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa mun